Ba mu samu mun jaguri ba dan uban ka yanzu Ibrahim insha Allah halan ka kace da yanzu na kabar kauye Ibrahim ai ni baba yanzu Ibrahim yan matasa suna shan wanka su zo da dukiya ni nan fama da ko tangarma a gida yanzu Ibrahim saboda Allah idan ka tafi dan uban ka wa yaje sun sha wanka suna zuwa yan mata kallon su suke ni ina na wannan kauyen mai aikin mai nake ai ni kauyen ka ni nan koma birni yanzu kari ta anguwa uku ne kana nufin sun yaron ya dawo ya samu kudin kenan ainihin ba da gari ainihin duniya ce ba da gari ni birni zan koma baba to naji baba yanzu nan za gari naji baba